ki dawo a wurin ki ne zan fage dukan tanadi na walladan ke nake amince da ni guri na aure nake zama mi irin na so da nake mu ci abinci mai miya da wake a tatsuniya muna da barke duk matan garin muke kadai na taya kowa ya sani da ke nake tutiya kin yi daban a cikin su ko gurin kwalliya a ƙauye ake kiɗan garaya banin ba ka ya zamo musaya bana san garin ki juya baya a ƙoya fi kyau idan yana sallama sai gwarzo ake kira mai raba gardama masoya su suka gane zaƙin zuma auta ce ki a cikin su mata na san dukakin dara su gata dan ke yanzu zani ɗaga tuta yawan san kike sakan mafarki sai in ga gane ga kiwo a ɗaki na aure kina biya sadaki tun daga nan na san kina da kima mai dace da kyakkyawar makoma dan yaro da rarrafe ya girma wanda ya zo gare ki dole in bar mushi idan babu ke na yi babbar rashi dan fuskar kina gaba alamun fushi tunanin ki an dare da rana kin zamto kamar jinin jikina gani gare ki ba na kwana na yi shiri na bebukan ki na dan mara duk mai san taɓa ki to yo hatara muna nan tare da na zancen gara cibi ba ya boyuwa a wanka mai shirka kan kira shi boka taki ya fi kyau aka yi wa shuka mai kyawun hali da kyau na sufa kisa kallabi na sanya jamfa jani muraya har mukai ga tsufa sai abu ya yi kyau ake yabo in kika zo gare ni mai rabo shukar san kisa na je na ɗebo muna nan tare da wuya mai fara'a da kyan idaniya kaka san ni gimbiya inda kike biɗa ki ja muje ina ci ki ban zaman waje kullum masu hassada da tuje soyayyar kina rike a zuciya na san rabu zaya yaya kunciya zaya tsare halin bakin kumurciya duka gari kyakin kasan madubiya cikin ranki gani bani gurbiya kalmar so ake kira da gobe ni mai san yawan ganin ki ne ƙauna ce ta sani haka ne ko mutuwa na yusilar ki ne dan ba kya sha